naka ne dai ban yi kuskure ba ka ɗau salon ka kai imana wa ban gaza ba ban cika shi dai ni nema ba zai rasa ba kamar sai lokaci yayi rahina lokaci yayi kamar sai lokaci yayi hawa hakin amarya wasu na gaba su sani ba amar su gimbiya ce na je na fahimta da ka gano rahina ka sana akwai sarauta wasu ka fi kowa gana matsayinta amar su lokaci yayi rahina lokaci yayi haki na Ahmad murna bana gina ba wuri na so akwai farin ciki farin ciki da an gane kafowa sun sa a gane ya ake ciki rahina gimbiya ruhin ta falta shauki amar sai lokaci yayi rahina lokaci yayi kinki rahina murna bana gina ba ɗauki karbe birwa ce ranar bikinka kamar ke rahina kuma so ku zo ku ganta ta yi ado nake ce rai ne ku zo ku ganta rahina lokaci yayi wasu lokaci yayi ranar farin ciki ce murna bana gina yi amar su rahina akwai kyawun ɗabi'a wasu kai ka sani rahinan kana da da'a matar kana da kirki Ahmad tana da fara'a rahina lokaci yayi rahina lokaci yayi bikin ki yayi biki murna bana kina ba yayi na ango gaisuwa nake yayi ga Ahmad Allah ya kare girma yana amarya gaisuwa gare ku yana rahina Allah ya kare girma yayi na ango sannu gaisuwa gare ku yayi da Ahmad Allah ya kare girma yayi na amarya sannu Allah ya kare girma yayi na rahina sannu gaisuwa gare ku kannu na ango sannu gaisuwa gare ku kannu na Ahmad gaisuwa gare ku kannai aguna amarya gaisuwa gare ku kannai aguna rahina gaisuwa nake abokanai na ango gaisuwa gare ku kawaye na amarya gaisuwa gare ku Ahmad mijin rahina Allah ya kare